Assalamu alaikum. Yau muna so mu fara magana akan algebraic expressions. Wasu irin expression ne ake nufi da algebraic expression? Ku biyo mu don ganin su. Algebraic expression su ne expression ɗin da za ka ga number da letter a jikinsa. Kamar a misali 3x, a misali 5t, a misali minus 2f da sauransu. Dukka waɗannan ana kiransu algebraic expressions ne. Wato number da yake jiki shi ne ake kira da coefficient of this letter kenan. Yanzu kaga coefficient na x shine 3, coefficient na t shine 5, coefficient na f shine minus 2. Kaga wannan negative coefficient ne saboda me? Coefficient ɗin negative number ne. Nan kuma positive coefficient ne. So wannan dai a taƙaice shine magana akan algebraic expressions da coefficient na letters. So ku biyo mu a videos na gaba don ganin basic operations involving waɗannan algebraic expressions ɗin kamar addition, subtraction, multiplication da division. Wato yanda ake haɗa su ko rabawa ko multiplication da sauransu duka dai.